nan ma idan suka dawo dai akwai matakan tsaro wanda suke karewa rayukan al'ummar Najeriya. Hakanan suka ƙara da cewa Allah zai ba mu dama mu kawo ƙarshen 'yan bindigan nan da suke addaban Najeriya. Mu dai mun ɗauki nauyin za mu dinga musu lugudan wuta ta ko'ina, ba za mu basu su huta ba kamar yadda suke kashe 'yan uwanmu suke cutar da su a rayuwa. Mun ce mu ma yanzu za mu rama musu in har ba su yi saranda sun miƙo da kayuwansu ba. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi liking. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Turka shi labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu 'yan bindiga maza suke kashewa a Zamfara. Ji Gumi, Suleiman Gumi ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gumi da Bukuyum a majalisar tarayya ya koka akan harin da 'yan bindiga suka kai Bukuyum, inda ya ce maza suke hallakawa. A cewarsa sai sun tabbatar da cewa jinsin namiji ne sannan kafin su hallaka shi, kuma babu babba babu yaro, kamar yadda ya shaida wa manema labarai a majalisar tarayya da ke Abuja. Dama a halin yanzu 'yan bindiga sun tasar wa jihohin arewa maso yamma da jihohin arewa ta tsakiya gaba da garkuwa da mutane, kashe-kashe da sauran ayyukan ta'addanci. Suleiman Gumi ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gumi da Bukuyum majalisar wakilai tarayya ya koka kan yadda 'yan bindiga suka tasan wa maza da kisa 'yan kwanakin nan. Premium Times ta rawaito. Gumi ya nuna rashin jin daɗinsa akan harin kwanan nan da 'yan bindiga suka kai wa Bukuyum, inda ya ce suna tabbatar da jinsin mutum sannan su hallaka shi. Kamar yadda yake dawo manema labarai, kawai maza suke kashewa da suka je yankin. Shine suna rage wa mutane kwantiti, shine suna kashe wa mutane maza, suna barin mata da yara da 'ya'ya, kamar yadda dai ya gaya wa mutane cewa iya mazan da suke kashewa ba wai iya yara suke kashewa ba ko samari, gaba ɗaya suka haɗa manya da yara, babu yaro babu babba suke kawai kashewa ba tare da wani imani ba, kuma suke barin mata da ƙananan yara. Ɗan majalisa ya bayyana hakan ne ga manema labarai a ranar Litinin a majalisar tarayya da ke Abuja. A cikin shekaru kaɗan da suka gabata, yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya na fama da hare-hare, kashe-kashe, garkuwa da mutane da sauran harkokin ta'addanci. Bayan share watanni ana kai komo, makon da ya gabata gwamnatin tarayya ta ayyana 'yan bindiga a 'yan ta'adda. Kwana biyu da aukuwar hakan ne suka kai farmaki ƙaramar hukumar Anka da Bukuyum da ke jihar Zamfara, inda suka hallaka mutane 200. Gwamnatin tarayya da ta jiha sun ɗauki mataki iri-iri, ciki har da datse kafafen sadarwa da kuma karanta sayar da man fetur a wasu wurare, duk don kawo ƙarshen ta'addanci a jihar, kamar yadda suka bayyana wa manema labarai. Ranar Litinin, gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya bayyana yadda masu kai wa 'yan bindiga bayani suke kawo cikas akan ayyukan gwamnati na kawo gyara a harkar tsaro a yankin. Premium Times ta rawaito yadda 'yan bindiga suka tura wa garuruwa 9 da ke ƙarƙashin hukumar Bukuyum wasiƙa akan ko dai su biya haraji ko kuma su fuskanci mummunan farmaki. Gumi ya ce yanzu haka 'yan bindiga suna tasan wa maza ne, yayin da sun duba jinsi sannan su hallaka mutum. Idda kawai maza suke nema a yanzu suke hallakawa, sai dai hakan na nuna mana wani canji ne ya samu. Don haka ya yi kira ga sojoji akan lura kuma ƙirƙira nasu dabarun don kawo mafita akan wannan matsala. Kamar yadda ya shaida, yanzu maza 'yan bindiga suke farmaka, kuma babu babba babu yaro, sai sun tabbatar da cewa yaro namiji ne sannan su jawo shi su hallaka shi. Maza suke nema yayin da mata suke tserewa cikin daji. Hakan na tada wa mutane hankali, tunda yanzu kawai maza 'yan bindigar suke kashewa wani salo na daban. Ya ƙara da cewa ina da tabbacin hakan yana da alaƙa da kiransu da 'yan ta'adda da gwamnatin tarayya ta yi, saboda idan ka kira mutum da ɗan ta'adda hakan na nufin za ku sauya salon yaƙi da shi. Don haka yanzu muna jira a sauya salon yaƙar su. Ɗan majalisa ya yaba wa gwamna Matawalle akan tuntuɓar jamhuriyar Nijar da ya yi,
inda ya ce wannan salo ne na datse hanyar da suke samun makamai. Cewarsa tunda sojoji suna ƙoƙarinsu kuma ba ko'ina 'yan sanda za su iya zuwa ba, ya kamata a samar da 'yan sa kai ta ko'ina kuma a ba su makamai masu kyau don yaƙi da ta'addancin da ya addabi kowa. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayi ko ƙorafi, kana ku yi like. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. 'Yan bindiga da ke gudun ceton ransu suna kai farmaki yankunan Zamfara. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gumi da Bukuyum a jihar Zamfara Suleiman Abubakar Gumi ya ce fatattakar 'yan bindiga ne ya janyo hare-haren da suke kaiwa. Ya ce misalin hakan shine hare-haren da suka kai garin Anka da Bukuyum a makon farko na watan Janairu, wanda hakan ya hallaka mutane da yawa. Ya ce ragargazar da sojojin sama suke yi wa dajin da ke kewaye da jihar Zamfara ya sa 'yan bindiga da ke zama ciki suke fitowa domin su zo su cutar da al'umma. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Gumi Bukuyum a na jihar Zamfara Suleiman Abubakar Gumi ya ce korar 'yan bindiga ne ke kawo hare-haren a garuruwan. A cewar ɗan majalisa, harin da suka kai Anka da Bukuyum a makon farko na watan Janairu shine misalin hare-haren. A kwanan nan dai kamar yadda muke ji, Allah yana ba wa sojojin Najeriya nasara akan 'yan bindigan daji da suke addabar mutane, idda a kodayaushe suke samun dama a kansu. Kodayaushe yanzu Allah yana ba wa sojojin Najeriya nasara ne akan 'yan bahin daji ta sama da ƙasa, domin dajin da 'yan bindigan suke zaune ana ruwan bama-bamai da harbe-harbe domin kar su samu kwanciyar hankali har su samu damar cutar da al'umma. Kamar yadda gwamnatin tarayya ta ɗauki nauyin cewa sai ta kawo ƙarshen 'yan fashin. Hakanan kuma Allah yake ba wa 'yan Najeriya dama da nasara kan yaƙin da ake yi da 'yan bindiga. A cewarsa, aman wuta da sojojin sama ke yi wa dajikan da ke makwabta da Zamfara ta janyo 'yan bindiga suna tserewa don shigowa garuruwa inda suke kai wa mutane farmaki. A baya Gumi ya taɓa gabatar da wani bayani kan yadda 'yan bindiga suka dinga kai hare-hare a watan 6 ga watan Januwari shekara ta 2022 har suka hallaka mutane 36 a Bukuyum da kuma wasu 22 a ƙaramar hukumar Anka. Daily Trust ta rawaito cewa ya ce sun banka wa wasu ƙauyuka wuta da garuruwa kamar Rafin Ɗanya, Kurfa da Rafin Gero. Ɗan majalisa ya ƙara da cewa 'yan bindigar sun yi barazanar kaiwa hari idan har ƙauyukan ba su biya kuɗin da aka sa musu ba. Su kuma sojoji sun ɗauki ɗambar kawowa ƙarshen wannan ta'asa da 'yan bindiga suke yi a cikin wannan ƙauyuka na Zamfara. Sun ce insha Allahu, kamar yanzu yadda Allah yake ba su nasara a kan 'yan bindiga, za su ƙara ɗaukan ɗamba su dinga musu lugudan wuta ta ko'ina har su kawo ƙarshensu. Ku dai kawai mutane ku taya mu da addu'a. Ya ƙara da cewa a kullum yanzu sojoji suke samun nasara akan 'yan bindiga, saboda yaushe sun tada wajejin suna musu ruwan lugudan wuta ta sama da ƙasa ta ko'ina, an ƙi basu zaman lafiya shine suke higowa garuruwa domin cutar da al'umma. Nan ma idan suka dawo dai akwai matakan tsaro wanda suke karewa rayukan al'ummar Najeriya. Hakanan suka ƙara da cewa Allah zai ba mu dama mu kawo ƙarshen 'yan bindigan nan da suke addaban Najeriya. Mu dai mun ɗauki nauyin za mu dinga musu lugudan wuta ta ko'ina, ba za mu bar su huta ba kamar yadda suke kashe 'yan uwanmu suke cutar da su a rayuwa. Mun ce mu ma yanzu za mu rama musu in har ba su yi saranda sun miƙo da kayuwansu ba. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi liking. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Turka shi labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu 'yan bindiga maza suke kashewa a Zamfara, in ji Gumi. Suleiman Gumi ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gumi da Bukuyum
a majalisar tarayya ya koka akan harin da 'yan bindiga suka kai Bukuyum, inda ya ce maza suke hallakawa. A cewarsa, sai sun tabbatar da cewa jinsin namiji ne sannan kafin su hallaka shi, kuma babu babba babu yaro, kamar yadda ya shaida wa manema labarai a majalisar tarayya da ke Abuja. Dama a halin yanzu 'yan bindiga sun tasar wa jihohin Arewa maso yamma da jihohin Arewa ta tsakiya gaba da garkuwa da mutane, kashe-kashe da sauran ayyukan ta'addanci. Suleiman Gumi, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gumi da Bukuyum majalisar wakilai tarayya, ya koka kan yadda 'yan bindiga suka tasan wa maza da kisa 'yan kwanakin nan. Premium Times ta rawaito. Gumi ya nuna rashin jin daɗinsa a kan harin kwanan nan da 'yan bindiga suka kai wa Bukuyum, inda ya ce suna tabbatar da jinsin mutum sannan su hallaka shi. Kamar yadda yake dawo manema labarai, kawai maza suke kashewa da suka je yankin. Shine suna rage wa mutane kwantiti, shine suna kashe wa mutane maza, suna barin mata da yara da 'ya'ya. Kamar yadda dai ya gaya wa mutane cewa iya mazan da suke kashewa ba wai iya yara suke kashewa ba ko samari, gaba ɗaya suka haɗa manya da yara, babu yaro babu babba suke kawai kashewa ba tare da wani imani ba, kuma suke barin mata da ƙananan yara. Ɗan majalisa ya bayyana hakan ne ga manema labarai a ranar Litinin a majalisar tarayya da ke Abuja. A cikin shekaru kaɗan da suka gabata, yankin Arewa maso yamma da Arewa ta tsakiya na fama da hare-hare, kashe-kashe, garkuwa da mutane da sauran harkokin ta'addanci. Bayan share watanni ana kai komo, makon da ya gabata gwamnatin tarayya ta ayyana 'yan bindiga a 'yan ta'adda. Kwana biyu da aukuwar hakan ne suka kai farmaki ƙaramar hukumar Anka da Bukuyum da ke jihar Zamfara, inda suka hallaka mutane 200. Gwamnatin tarayya da ta jiha sun ɗauki mataki iri-iri, ciki har da datse kafafen sadarwa da kuma karanta sayar da man fetur a wasu wurare, duk don kawo ƙarshen ta'addanci a jihar, kamar yadda suka bayyana wa manema labarai ne. A ranar Litinin, Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya bayyana yadda masu kai wa 'yan bindiga bayani suke kawo cikas akan ayyukan gwamnati na kawo gyara a harkar tsaro a yankin. Premium Times ta rawaito yadda 'yan bindiga suka tura wa garuruwa 9 da ke ƙarƙashin hukumar Bukuyum wasiƙa akan ko dai su biya haraji ko kuma su fuskanci mummunan farmaki. Gumi ya ce yanzu haka 'yan bindiga suna tasan wa maza ne, yayin da sun duba jinsi sannan su hallaka mutum. Idda kawai maza suke nema a yanzu suke hallakawa, sai dai hakan na nuna mana wani canji ne ya samu. Don haka ya yi kira ga sojoji akan lura kuma ƙirƙira nasu dabarun don kawo mafita akan wannan matsala. Kamar yadda ya shaida, yanzu maza 'yan bindiga suke farmaka, kuma babu babba babu yaro, sai sun tabbatar da cewa yaro namiji ne sannan su jawo shi su hallaka shi. Maza suke nema yayin da mata suke tserewa cikin daji. Hakan na tada wa mutane hankali, tunda yanzu kawai maza 'yan bindigar suke kashewa wani salo na daban, kuma haka mata suke guduwa jeji. Ya ƙara da cewa ina da tabbacin hakan yana da alaƙa da kiransu da 'yan ta'adda da gwamnatin tarayya ta yi, saboda idan ka kira mutum da ɗan ta'adda hakan na nufin za ku sauya salon yaƙi da shi, don haka yanzu muna jira a sauya salon yaƙar su. Ɗan majalisa ya yaba wa Gwamna Matawalle akan tuntuɓar jamhuriyar Nijar da ya yi, inda ya ce wannan salo ne na datse hanyar da suke samun makamai. Cewarsa, tunda sojoji suna ƙoƙarinsu kuma ba ko'ina 'yan sanda za su iya zuwa ba, ya kamata a samar da 'yan sa-kai ta ko'ina kuma a ba su makamai masu kyau don yaƙi da ta'addancin da ya addabi kowa. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayi ko ƙorafi, kana ku yi liking. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. 'Yan bindiga da ke gudun ceton ransu suna kai farmaki yankunan Zamfara. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gumi da Bukuyum a jihar Zamfara, Suleiman Abubakar Gumi, ya ce fatattakar 'yan bindiga ne ya janyo hare-haren da suke kaiwa. Ya ce misalin hakan shine hare-haren da suka
kai garin Anka da Bukuyum a makon farko na watan Janairu, wanda hakan ya hallaka mutane da yawa. Ya ce ragargazar da sojojin sama suke yi wa dajin da ke kewaye da jihar Zamfara ya sa 'yan bindiga da ke zama ciki suke fitowa domin su zo su cutar da al'umma. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Gumi Bukuyum a na jihar Zamfara, Suleiman Abubakar Gumi, ya ce korar 'yan bindiga ne ke kawo hare-haren a garuruwan. A cewar ɗan majalisa, harin da suka kai Anka da Bukuyum a makon farko na watan Janairu shine misalin hare-haren. A kwanan nan dai kamar yadda muke ji, Allah yana ba wa sojojin Najeriya nasara akan 'yan bindigan daji da suke addabar mutane, idda a kodayaushe suke samun dama a kansu. Kodayaushe yanzu Allah yana ba wa sojojin Najeriya nasara ne akan 'yan bahin daji ta sama da ƙasa. Domin dajin da 'yan bindigan suke zaune ana man ruwan bama-bamai da harbe-harbe domin kar su samu kwanciyar hankali har su samu damar cutar da al'umma. Kamar yadda gwamnatin tarayya ta ɗauki nauyin cewa sai ta kawo ƙarshen 'yan fashin. Hakanan kuma Allah yake ba wa 'yan Najeriya dama da nasara kan yaƙin da ake yi da 'yan bindiga. A cewarsa, aman wuta da sojojin sama ke yi wa dajikan da ke makwabta da Zamfara ta janyo 'yan bindiga suna tserewa don shigowa garuruwa inda suke kai wa mutane farmaki. A baya Gumi ya taɓa gabatar da wani bayani kan yadda 'yan bindiga suka dinga kai hare-hare a watan 6 ga watan Januwari shekara ta 2022 har suka hallaka mutane 36 a Bukuyum da kuma wasu 22 a ƙaramar hukumar Anka. Daily Trust ta rawaito cewa ya ce sun banka wa wasu ƙauyuka wuta da garuruwa kamar Rafin Ɗanya, Kurfa da Rafin Gero. Ɗan majalisa ya ƙara da cewa 'yan bindigar sun yi barazanar kaiwa hari idan har ƙauyukan ba su biya kuɗin da aka sa musu ba. Su kuma sojoji sun ɗauki ɗambar kawowa ƙarshen wannan ta'asa da 'yan bindiga suke yi a cikin wannan ƙauyuka na Zamfara. Sun ce insha Allahu kamar yanzu yadda Allah yake ba su nasara a kan 'yan bindiga, za su ƙara ɗaukan ɗamba su dinga musu lugudan wuta ta ko'ina har su kawo ƙarshensu. Ku dai kawai mutane ku taya mu da addu'a. Ya ƙara da cewa a kullum yanzu sojoji suke samun nasara akan 'yan bindiga, saboda yaushe sun tada wajejin suna musu ruwan lugudan wuta ta sama da ƙasa ta ko'ina an ƙi basu zaman lafiya, shine suke higowa garuruwa domin cutar da al'umma. Nan kuma nan ma idan suka dawo dai akwai matakan tsaro wanda suke karewa rayukan al'ummar Najeriya. Hakanan suka ƙara da cewa Allah zai ba mu dama mu kawo ƙarshen 'yan bindigan nan da suke addaban Najeriya. Mu dai mun ɗauki nauyin za mu dinga musu lugudan wuta ta ko'ina, ba za mu basu su huta ba kamar yadda suke kashe 'yan uwanmu suke cutar da su a rayuwa. Mun ce mu ma yanzu za mu rama musu in har ba su yi saranda sun miƙo da kayuwansu ba. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi liking. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Dirka shi labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu 'yan bindiga maza suke kashewa a Zamfara, in ji Gumi. Suleiman Gumi, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gumi da Bukuyum a majalisar tarayya, ya koka akan harin da 'yan bindiga suka kai Bukuyum, inda ya ce maza suke hallakawa. A cewarsa sai sun tabbatar da cewa jinsin namiji ne sannan kafin su hallaka shi, kuma babu babba babu yaro, kamar yadda ya shaida wa manema labarai a majalisar tarayya da ke Abuja. Dama a halin yanzu 'yan bindiga sun tasar wa jihohin arewa maso yamma da jihohin arewa ta tsakiya gaba da garkuwa da mutane, kashe-kashe da sauran ayyukan ta'addanci. Suleiman Gumi, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gumi da Bukuyum majalisar wakilai tarayya, ya koka kan yadda 'yan bindiga suka tasan wa maza da kisa 'yan kwanakin nan. Premium Times ta rawaito. Gumi ya nuna rashin jin daɗinsa akan harin kwanan nan da 'yan bindiga suka kai wa Bukuyum, inda ya ce suna tabbatar da jinsin mutum sannan su hallaka shi. Kamar yadda yake dawo manema labarai, kawai maza suke kashewa da suka je yankin.
shine suna rage wa mutane kwantiti, shine suna kashe wa mutane maza, suna barin mata da yara da 'ya'ya, kamar yadda dai ya gaya wa mutane cewa iya mazan da suke kashewa ba wai iya yara suke kashewa ba ko samari, gaba ɗaya suka haɗa manya da yara, babu yaro babu babba suke kawai kashewa ba tare da wani imani ba, kuma suke barin mata da ƙananan yara. Ɗan majalisa ya bayyana hakan ne ga manema labarai a ranar Litinin a majalisar tarayya da ke Abuja. A cikin shekaru kaɗan da suka gabata, yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya na fama da hare-hare, kashe-kashe, garkuwa da mutane da sauran harkokin ta'addanci. Bayan share watanni ana kai komo, makon da ya gabata gwamnatin tarayya ta ayyana 'yan bindiga a 'yan ta'adda. Kwana biyu da aukuwar hakan ne suka kai farmaki ƙaramar hukumar Anka da Bukuyum da ke jihar Zamfara, inda suka hallaka mutane 200. Gwamnatin tarayya da ta jiha sun ɗauki mataki iri-iri, ciki har da datse kafafen sadarwa da kuma karanta sayar da man fetur a wasu wurare, duk don kawo ƙarshen ta'addanci a jihar, kamar yadda suka bayyana wa manema labarai. Ranar Litinin, Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya bayyana yadda masu kai wa 'yan bindiga bayani suke kawo cikas akan ayyukan gwamnati na kawo gyara a harkar tsaro a yankin. Premium Times ta rawaito yadda 'yan bindiga suka tura wa garuruwa 9 da ke ƙarƙashin hukumar Bukuyum wasiƙa akan ko dai su biya haraji ko kuma su fuskanci mummunan farmaki. Gumi ya ce yanzu haka 'yan bindiga suna tasan wa maza ne, yayin da sun duba jinsi sannan su hallaka mutum. Idda kawai maza suke nema a yanzu suke hallakawa, sai dai hakan na nuna mana wani canji ne ya samu akan lura kuma ƙirƙira nasu dabarun don kawo mafita akan wannan matsala. Kamar yadda ya shaida, yanzu maza 'yan bindiga suke farmaka, kuma babu babba babu yaro, sai sun tabbatar da cewa yaro namiji ne sannan su jawo shi su hallaka shi. Maza suke nema yayin da mata suke tserewa cikin daji. Hakan na tada wa mutane hankali, tunda yanzu kawai maza 'yan bindigar suke kashewa wani salo na daban, kuma haka mata suke guduwa jeji. Ƙara da cewa ina da tabbacin hakan yana da alaƙa da kiransu da 'yan ta'adda da gwamnatin tarayya ta yi, saboda idan ka kira mutum da ɗan ta'adda hakan na nufin za ku sauya salon yaƙi da shi, don haka yanzu muna jira a sauya salon yaƙar su. Ɗan majalisa ya yaba wa Gwamna Matawalle akan tuntuɓar jamhuriyar Nijar da ya yi, inda ya ce wannan salo ne na datse hanyar da suke samun makamai. A cewarsa, tunda sojoji suna ƙoƙarinsu kuma ba ko'ina 'yan sanda za su iya zuwa ba, ya kamata a samar da 'yan sa-kai ta ko'ina kuma a ba su makamai masu kyau don yaƙi da ta'addancin da ya addabi kowa. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayi ko ƙorafi, kana ku yi like. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. 'Yan bindiga da ke gudun ceton ransu suna kai farmaki yankunan Zamfara. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gumi da Bukuyum a jihar Zamfara, Suleiman Abubakar Gumi, ya ce fatattakar 'yan bindiga ne ya janyo hare-haren da suke kaiwa. Ya ce misalin hakan shine hare-haren da suka kai garin Anka da Bukuyum a makon farko na watan Janairu, wanda hakan ya hallaka mutane da yawa. Ya ce ragargazar da sojojin sama suke yi wa dajin da ke kewaye da jihar Zamfara ya sa 'yan bindiga da ke zama ciki suke fitowa domin su zo su cutar da al'umma. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Gumi Bukuyum a na jihar Zamfara, Suleiman Abubakar Gumi, ya ce korar 'yan bindiga ne ke kawo hare-haren a garuruwan. A cewar ɗan majalisa, harin da suka kai Anka da Bukuyum a makon farko na watan Janairu shine misalin hare-haren. A kwanan nan dai kamar yadda muke ji, Allah yana ba wa sojojin Najeriya nasara akan 'yan bindigan daji da suke addabar mutane, idda a kodayaushe suke samun dama a kansu. Kodayaushe yanzu Allah yana ba wa sojojin Najeriya nasara ne akan 'yan bahin daji ta sama da ƙasa.
domin dudajin da 'yan bindigan suke zaune ana mar ruwan bama-bamai da harbe-harbe domin kar su samu kwanciyar hankali har su samu damar cutar da al'umma. Kamar yadda gwamnatin tarayya ta ɗauki nauyin cewa sai ta kawo ƙarshen 'yan fashin. Hakanan kuma Allah yake ba wa 'yan Najeriya dama da nasara kan yaƙin da ake yi da 'yan bindiga. A cewarsa, aman wuta da sojojin sama ke yi wa dajikan da ke makwabta da Zamfara ta janyo 'yan bindiga suna tserewa don shigowa garuruwa inda suke kai wa mutane farmaki. A baya Gumi ya taɓa gabatar da wani bayani kan yadda 'yan bindiga suka dinga kai hare-hare a watan 6 ga watan Januwari shekara ta 2022 har suka hallaka mutane 36 a Bukuyum da kuma wasu 22 a ƙaramar hukumar Anka. Daily Trust ta rawaito cewa ya ce sun banka wa wasu ƙauyuka wuta da garuruwa kamar Rafin Ɗanya, Kurfa da Rafin Gero. Ɗan majalisa ya ƙara da cewa 'yan bindigar sun yi barazanar kaiwa hari idan har ƙauyukan ba su biya kuɗin da aka sa musu ba. Su kuma sojoji sun ɗauki ɗambar kaiwa kawowa ƙarshen wannan ta'asa da 'yan bindiga suke yi a cikin wannan ƙauyuka na Zamfara. Sun ce insha Allahu kamar yanzu yadda Allah yake ba su nasara a kan 'yan bindiga, za su ƙara ɗaukan ɗamba su dinga musu lugudan wuta ta ko'ina har su kawo ƙarshensu. Ku dai kawai mutane ku taya mu da addu'a. Ƙara da cewa a kullum yanzu sojoji suke samun nasara a kan 'yan bindiga, saboda ko da yaushe sun tada wajejin suna musu ruwan lugudan wuta ta sama da ƙasa ta ko'ina an ƙi basu zaman lafiya shine suke higowa garuruwa domin cutar da al'umma. Nan kuma nan ma idan suka dawo dai akwai matakan tsaro wanda suke karewa rayukan al'ummar Najeriya. Hakanan suka ƙara da cewa Allah zai ba mu dama mu kawo ƙarshen 'yan bindigan nan da suke addaban Najeriya. Mu dai mun ɗauki nauyin za mu dinga musu lugudan wuta ta ko'ina, ba za mu basu su huta ba kamar yadda suke kashe 'yan uwanmu suke cutar da su a rayuwa. Mun ce mu ma yanzu za mu rama musu in har ba su yi saranda sun miƙo da kayuwansu ba. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi laikin. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Turka shi labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu 'yan bindiga maza suke kashewa a Zamfara. Ji Gumi. Suleiman Gumi ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gumi da Bukuyum a majalisar tarayya ya koka akan harin da 'yan bindiga suka kai Bukuyum inda ya ce maza suke hallakawa. A cewarsa, sai sun tabbatar da cewa jinsin namiji ne sannan kafin su hallaka shi, kuma babu babba babu yaro, kamar yadda ya shaida wa manema labarai a majalisar tarayya da ke Abuja. Dama a halin yanzu 'yan bindiga sun tasar wa jihohin arewa maso yamma da jihohin arewa ta tsakiya gaba da garkuwa da mutane, kashe-kashe da sauran ayyukan ta'addanci. Suleiman Gumi ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gumi da Bukuyum majalisar wakilai tarayya ya koka kan yadda 'yan bindiga suka tasan wa maza da kisa 'yan kwanakin nan. Premium Times ta rawaito. Gumi ya nuna rashin jin daɗinsa akan harin kwanan nan da 'yan bindiga suka kai wa Bukuyum, inda ya ce suna tabbatar da jinsin mutum sannan su hallaka shi. Kamar yadda yake dawo manema labarai, kawai maza suke kashewa da suka je yankin. Shine suna rage wa mutane kwantiti, shine suna kashe wa mutane maza, suna barin mata da yara da 'ya'ya, kamar yadda dai ya gaya wa mutane cewa iya mazan da suke kashewa ba wai iya yara suke kashewa ba ko samari, gaba ɗaya suka haɗa manya da yara, babu yaro babu babba suke kawai kashewa ba tare da wani imani ba, kuma suke barin mata da ƙananan yara. Ɗan majalisa ya bayyana hakan ne ga manema labarai a ranar Litinin a majalisar tarayya da ke Abuja. A cikin shekaru kaɗan da suka gabata, yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya na fama da hare-hare, kashe-kashe, garkuwa da mutane da sauran harkokin ta'addanci. Bayan share watanni ana kai komo, makon da ya gabata gwamnatin tarayya ta ayyana 'yan bindiga a 'yan ta'adda. Kwana biyu da aukuwar hakan ne suka kai farmaki ƙaramar hukumar Anka da Bukuyum da ke jihar Zamfara, inda suka hallaka mutane 200. Gwamnatin tarayya da ta jiha sun ɗauki mataki iri-iri
ciki har da datse kafafen sadarwa da kuma karanta sayar da man fetur a wasu wurare duk don kawo ƙarshen ta'addanci a jihar, kamar yadda suka bayyana wa manema labarai. Ranar Litinin, Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya bayyana yadda masu kai wa 'yan bindiga bayani suke kawo cikas akan ayyukan gwamnati na kawo gyara a harkar tsaro a yankin. Premium Times ta rawaito yadda 'yan bindiga suka tura wa garuruwa tara da ke ƙarƙashin hukumar Bukuyum wasiƙa akan ko dai su biya haraji ko kuma su fuskanci mummunan farmaki. Gumi ya ce yanzu haka 'yan bindiga suna tasan wa maza ne, yayin da sun duba jinsi sannan su hallaka mutum, idda kawai maza suke nema a yanzu suke hallakawa, sai dai hakan na nuna mana wani canji ne ya samu. Kira ga sojoji akan lura kuma ƙirƙira nasu dabarun don kawo mafita akan wannan matsala. Kamar yadda ya shaida, yanzu maza 'yan bindiga suke farmaka, kuma babu babba babu yaro, sai sun tabbatar da cewa yaro namiji ne sannan su jawo shi su hallaka shi. Maza suke nema yayin da mata suke tserewa cikin daji. Hakan na tada wa mutane hankali, tunda yanzu kawai maza 'yan bindigar suke kashewa wani salo na daban, kuma haka mata suke guduwa jeji. Ya ƙara da cewa ina da tabbacin hakan yana da alaƙa da kiransu da 'yan ta'adda da gwamnatin tarayya ta yi, saboda idan ka kira mutum da ɗan ta'adda hakan na nufin za ku sauya salon yaƙi da shi, don haka yanzu muna jira a sauya salon yaƙar su. Ɗan majalisa ya yaba wa Gwamna Matawalle akan tuntuɓar jamhuriyar Nijar da ya yi, inda ya ce wannan salo ne na datse hanyar da suke samun makamai. A cewarsa, tunda sojoji suna ƙoƙarinsu kuma ba ko'ina 'yan sanda za su iya zuwa ba, ya kamata a samar da 'yan sa-kai ta ko'ina kuma a ba su makamai masu kyau don yaƙi da ta'addancin da ya addabi kowa. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayi ko ƙorafi, kana ku yi like. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. 'Yan bindiga da ke gudun ceton ransu suna kai farmaki yankunan Zamfara. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gumi da Bukuyum a jihar Zamfara, Suleiman Abubakar Gumi, ya ce fatattakar 'yan bindiga ne ya janyo hare-haren da suke kaiwa. Ya ce misalin hakan shine hare-haren da suka kai garin Anka da Bukuyum a makon farko na watan Janairu, wanda hakan ya hallaka mutane da yawa. Ya ce ragargazar da sojojin sama suke yi wa dajin da ke kewaye da jihar Zamfara ya sa 'yan bindiga da ke zama ciki suke fitowa domin su zo su cutar da al'umma. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Gumi Bukuyum a na jihar Zamfara, Suleiman Abubakar Gumi, ya ce korar 'yan bindiga ne ke kawo hare-haren a garuruwan. A cewar ɗan majalisa, harin da suka kai Anka da Bukuyum a makon farko na watan Janairu shine misalin hare-haren. A kwanan nan dai kamar yadda muke ji, Allah yana ba wa sojojin Najeriya nasara akan 'yan bindigan daji da suke addabar mutane, idda a kodayaushe suke samun dama a kansu. Kodayaushe yanzu Allah yana ba wa sojojin Najeriya nasara ne akan 'yan bahin daji ta sama da ƙasa, domin dajin da 'yan bindigan suke zaune ana man ruwan bama-bamai da harbe-harbe domin kar su samu kwanciyar hankali har su samu damar cutar da al'umma. Kamar yadda gwamnatin tarayya ta ɗauki nauyin cewa sai ta kawo ƙarshen 'yan fashin. Hakanan kuma Allah yake ba wa 'yan Najeriya dama da nasara kan yaƙin da ake yi da 'yan bindiga. A cewarsa, aman wuta da sojojin sama ke yi wa dajikan da ke makwabta da Zamfara ta janyo 'yan bindiga suna tserewa don shigowa garuruwa inda suke kai wa mutane farmaki. A baya Gumi ya taɓa gabatar da wani bayani kan yadda 'yan bindiga suka dinga kai hare-hare a watan 6 ga watan Januwari shekara ta 2022, har suka hallaka mutane 36 a Bukuyum da kuma wasu 22 a ƙaramar hukumar Anka. Daily Trust ta rawaito cewa ya ce sun banka wa wasu ƙauyuka wuta da garuruwa kamar Rafin Ɗanya, Kurfa da Rafin Gero. Ɗan majalisa ya ƙara da cewa 'yan bindigar sun yi barazanar kaiwa hari idan har ƙauyukan ba su biya kuɗin da aka sa musu ba.
su kuma sojoji sun ɗauki ɗambar kaiwa kawowa ƙarshen wannan ta'asa da 'yan bindiga suke yi a cikin wannan ƙauyuka na Zamfara. Sun ce insha Allahu kamar yanzu yadda Allah yake ba su nasara a kan 'yan bindiga, za su ƙara ɗaukan ɗamba su dinga musu lugudan wuta ta ko'ina har su kawo ƙarshensu. Ku dai kawai mutane ku taya mu da addu'a. Ya ƙara da cewa a kullum yanzu sojoji suke samun nasara a kan 'yan bindiga, saboda ko da yaushe sun tada wajejin suna musu ruwan lugudan wuta ta sama da ƙasa ta ko'ina an ƙi basu zaman lafiya shine suke higowa garuruwa domin cutar da al'umma. Nan kuma nan ma idan suka dawo dai akwai matakan tsaro wanda suke karewa rayukan al'ummar Najeriya. Hakanan suka ƙara da cewa Allah zai ba mu dama mu kawo ƙarshen 'yan bindigan nan da suke addaban Najeriya. Mu dai mun ɗauki nauyin za mu dinga musu lugudan wuta ta ko'ina, ba za mu basu su huta ba kamar yadda suke kashe 'yan uwanmu suke cutar da su a rayuwa. Mun ce mu ma yanzu za mu rama musu in har ba su yi saranda sun miƙo da kayuwansu ba. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi laikin. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Turkashi labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu 'yan bindiga maza suke kashewa a Zamfara. Ji Gumi, Suleiman Gumi ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gumi da Bukuyum a majalisar tarayya ya koka akan harin da 'yan bindiga suka kai Bukuyum inda ya ce maza suke hallakawa. A cewarsa, sai sun tabbatar da cewa jinsin namiji ne sannan kafin su hallaka shi, kuma babu babba babu yaro, kamar yadda ya shaida wa manema labarai a majalisar tarayya da ke Abuja. Dama a halin yanzu 'yan bindiga sun tasar wa jihohin arewa maso yamma da jihohin arewa ta tsakiya gaba da garkuwa da mutane, kashe-kashe da sauran ayyukan ta'addanci. Suleiman Gumi ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gumi da Bukuyum majalisar wakilai tarayya ya koka kan yadda 'yan bindiga suka tasan wa maza da kisa 'yan kwanakin nan. Premium Times ta rawaito. Gumi ya nuna rashin jin daɗinsa akan harin kwanan nan da 'yan bindiga suka kai wa Bukuyum, inda ya ce suna tabbatar da jinsin mutum sannan su hallaka shi. Kamar yadda yake dawo manema labarai, kawai maza suke kashewa da suka je yankin. Shine suna rage wa mutane kwantiti, shine suna kashe wa mutane maza, suna barin mata da yara da 'ya'ya, kamar yadda dai ya gaya wa mutane cewa iya mazan da suke kashewa ba wai iya yara suke kashewa ba ko samari, gaba ɗaya suka haɗa manya da yara, babu yaro babu babba suke kawai kashewa ba tare da wani imani ba, kuma suke barin mata da ƙananan yara. Ɗan majalisa ya bayyana hakan ne ga manema labarai a ranar Litinin a majalisar tarayya da ke Abuja. A cikin shekaru kaɗan da suka gabata, yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya na fama da hare-hare, kashe-kashe, garkuwa da mutane da sauran harkokin ta'addanci. Bayan share watanni ana kai komo, makon da ya gabata gwamnatin tarayya ta ayyana 'yan bindiga a 'yan ta'adda. Kwana biyu da aukuwar hakan ne suka kai farmaki ƙaramar hukumar Anka da Bukuyum da ke jihar Zamfara, inda suka hallaka mutane 200. Gwamnatin tarayya da ta jiha sun ɗauki mataki iri-iri, ciki har da datse kafafen sadarwa da kuma karanta sayar da man fetur a wasu wurare, duk don kawo ƙarshen ta'addanci a jihar, kamar yadda suka bayyana wa manema labarai. Ranar Litinin, Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya bayyana yadda masu kai wa 'yan bindiga bayani suke kawo cikas akan ayyukan gwamnati na kawo gyara a harkar tsaro a yankin. Premium Times ta rawaito yadda 'yan bindiga suka tura wa garuruwa 9 da ke ƙarƙashin hukumar Bukuyum wasiƙa akan ko dai su biya haraji ko kuma su fuskanci mummunan farmaki. Gumi ya ce yanzu haka 'yan bindiga suna tasan wa maza ne, yayin da sun duba jinsi sannan su hallaka mutum. Idda kawai maza suke nema a yanzu suke hallakawa, sai dai hakan na nuna mana wani canji ne ya samu. Don haka ya yi kira ga sojoji akan lura kuma ƙirƙira nasu dabarun don kawo mafita akan wannan matsala. Kamar yadda ya shaida, yanzu maza 'yan bindiga suke farmaka, kuma babu babba babu yaro,
sai sun tabbatar da cewa yaro namiji ne sannan su jawo shi su hallaka shi. Maza suke nema yayin da mata suke tserewa cikin daji. Hakan na tada wa mutane hankali, tunda yanzu kawai maza 'yan bindigar suke kashewa wani salo na daban, kuma haka mata suke guduwa jeji. Ya ƙara da cewa ina da tabbacin hakan yana da alaƙa da kiransu da 'yan ta'adda da gwamnatin tarayya ta yi, saboda idan ka kira mutum da ɗan ta'adda hakan na nufin za ku sauya salon yaƙi da shi. Don haka yanzu muna jira a sauya salon yaƙar su. Ɗan majalisa ya yaba wa Gwamna Matawalle a kan tuntuɓar Jamhuriyar Nijar da ya yi, inda ya ce wannan salo ne na datse hanyar da suke samun makamai. A cewarsa, tunda sojoji suna ƙoƙarinsu kuma ba ko'ina 'yan sanda za su iya zuwa ba, ya kamata a samar da 'yan sa-kai ta ko'ina kuma a ba su makamai masu kyau don yaƙi da ta'addancin da ya addabi kowa. Idan wannan shi ne karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi kwamen don nuna ra'ayi ko ƙorafi, kana ku yi laikin. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. 'Yan bindiga da ke gudun ceton ransu suna kai farmaki yankunan Zamfara. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gumi da Bukuyum a jihar Zamfara Suleiman Abubakar Gumi ya ce fatattakar 'yan bindiga ne ya janyo hare-haren da suke kaiwa. Ya ce misalin hakan shine hare-haren da suka kai garin Anka da Bukuyum a makon farko na watan Janairu, wanda hakan ya hallaka mutane da yawa. Ya ce ragargazar da sojojin sama suke yi wa dajin da ke kewaye da jihar Zamfara ya sa 'yan bindiga da ke zama ciki suke fitowa domin su zo su cutar da al'umma. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Gumi Bukuyum a na jihar Zamfara Suleiman Abubakar Gumi ya ce korar 'yan bindiga ne ke kawo hare-haren a garuruwan. A cewar ɗan majalisa, harin da suka kai Anka da Bukuyum a makon farko na watan Janairu shine misalin hare-haren. A kwanan nan dai kamar yadda muke ji, Allah yana ba wa sojojin Najeriya nasara a kan 'yan bindigan daji da suke addabar mutane, idda a kodayaushe suke samun dama a kansu. Kodayaushe yanzu Allah yana ba wa sojojin Najeriya nasara ne a kan 'yan bahin daji ta sama da ƙasa, domin duk dajin da 'yan bindigan suke zaune ana mar ruwan bama-bamai da harbe-harbe domin kar su samu kwanciyar hankali har su samu damar cutar da al'umma. Kamar yadda gwamnatin tarayya ta ɗauki nauyin cewa sai ta kawo ƙarshen 'yan fashin. Hakanan kuma Allah yake ba wa 'yan Najeriya dama da nasara kan yaƙin da ake yi da 'yan bindiga. A cewar